Kano, Kano, salamu alaikum. Kanawa, salamu alaikum. Allah ya kawo mana fitilar da za ta rinka haske zuciyar mutanen jihar Kano. Abba Kabir Yusuf a matsayin zababben gwamna wanda talakawa suke ta mararin samu. Talakawa ga naku. Mutanen Kano birni da ƙauye ga naku. Mutanen haure na ƙasar waje na ƙasashe daban-daban kuma ga naku. Mutum ne mai kishin talaka, mai son ya ga talaka ya dara, mai son ya ga talaka yana murna, mai son ya ga talaka ya ci ya ƙoshi, mai son ya ga talaka ya yi bacci mai kyau, mai son ya ga talaka ya murmusa, mai son ya ga rayuwar talaka ta inganta. To ya zo ya gafa gwamna talakawa, injiniya Abba Kabir Yusuf, mutum managarci wanda Allah ya bamu. Allah isa ya zamo mafi alkhairi ga rayuwar mu matasa, tsofaffi, yara, mata, maza, manya da dukkan wani ma wanda yake rayuwa a cikin wannan jiha ta Kanan Dabo. Kano sai dai mu ce masha Allah, alhamdulillah, muna murna. Jam'iyyar mu mai farin jini, Kwankwasiya Amana. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.